To fa, Bello Turji shugaban 'yan bindiga da shi da yaransa sun aiko zazzafan martani a tattare da duk wani kisa da ake yi a yankin arewacin Najeriya ana ɗora musu alhakin. Inda sun yi magana mai zafi kuma magana mai ƙarfi wacce duk wanda ya ji maganar ta ɗan bindigan Bello Turji zai tabbatar da akwai wani abu a ƙasa a wannan faɗin ƙasa tamu ta Najeriya. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto kuma da bayani a cikin wata tasha tamu mai albarka, kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya yarda za mu zayyane muku shi yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Yanzu dai ga cikakken rahoton kai tsaye za ku ji saƙon shugaban 'yan bindigan Bello Turji da ya aika. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wani tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Yaran Bello Turji da shugaban 'yan bindigar sun fito sun kare kansu, sun baranta kansu akan duk wani kisa da ake yi a yankin arewacin Najeriya. Bello Turji ya bayyana wa duniya cewa Muhammad Bello Turji ya ce tabbas a arewacin Najeriya ana yin kisa da dama wanda wani kisan ba su san da shi ba, amma za a fito a ce Bello Turji ne ko kuma yaransa ne suka yi wannan kisa. Inda shugaban 'yan bindigar ya nuna cewa tabbas wannan ba ƙaramin abu bane ba, kuma suna damuwa da wannan sharri da ƙazafi da ake yi musu a tattare da kisan da ake yi. Tun a baya da aka yi wani kashe-kashe a yankin arewa, Bello Turji ya fito yake wannan jawabi dalla-dalla wanda ya tabbatar da cewa ba su da hannu sannan kuma ba su da haɗin gwiwa a kowane irin kisa. Amma saboda sunansa ne ya fita kuma sunansa ne ya ɗaukaka, shi yasa duk wani kisa da ake yi a yankin na arewar sai a fito a ce Muhammad Bello Turji ne. Hakan kuma yaran Bello Turjin su ma suka fito suna nuna damuwarsu a tattare da lamarin, domin kuwa duk wani abu da ke faruwa a yankin arewa yanzu an ɗora alhakinsa zuwa ga kan Bello Turji. Kuma Bello Turjin ya bayyana cewa a yanzu haka duk wasu kashe-kashe da ake yi ba gaira ba dalili a yankin arewan ba su bane ba. Amma kuma saboda sunansa ne ya ƙaurin suna, babu wanda ake cewa shi ne ke aikata wannan laifi sai Bello Turjin. Maganar da Bello Turjin ya dai ya nuna damuwarsa sosai da sosai a tattare da lamarin, domin kuwa ya ce wasu abubuwan tabbas ba ma san ya ake aikata su ba, su ma a gari suke jin labari amma kuma sai a ce Bello Turji ne ya aikata. Wannan shine sakon da shugaban 'yan bindigar Bello Turji ya bayyana kuma sannan ya fito ya faɗa. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyoyin mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin kasancewa da zafafan labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun kawo muku bidiyoyin mu.